ina so in yi magana ga youth namu, kowa ya fahimce cewa lokaci ya zo wanda kowane mutum ya kimsa ka yi gaskiya a cikin kowane kankantan aikin da ka samu kana yi, ka yi gaskiya. Kuma most especially yanzu abubuwan da ke faruwa shine sai ka ga mutum youth instead ya tunani mene zai contributing na girmar da kasa, sai ga cewa hankalin shi ma bai kama wancan bangaren ba. Mutane mu sai ga youth babba wanda ya kamata ya ce yau ina takara ko kuma ina supporting mutumin da zai takara wanda zai iya ci, sai ga jiwai yanzu ya making kanshi shi data boy, wanda wai su ma sai je su boyu su je suna shiga fake account, ka yi zagi a can, ka yi zagi a nan, ka yi zagi a can, gobe kuma sai mu ce kasa ya lalace. So kiran da zan yi ga al'umma na farko shine zan iya kara ce jama'anmu su zama masu hakuri, jama'anmu su zama masu lura da kuma su gane cewa ba mutum ɗayan da zai iya gyara kasa. Ni a matsayina Midala Usman Balami ban isa in gyara constituency namu na Askira Uba Hawul ba, sai da haɗin kai. A yi haɗin kai a ga wani wuraren da za mu iya mu yi gyara, representation namu ya zama cewa inclusive and qualitative, so that all areas, duk wuraren da ya kamata a taba za mu samu dama mu taba, mutanen kuma su samu daɗi, su samu amfanin siyasa. Amma su sani fa cewa siyasa din nan ba a iya samu amfanin shi a kankantar lokaci, sai an yi hakuri, ana jira process ne. Legislative work nake gama mutane is a slow and steady work. In yau ka yi aiki a nan, gobe za ka yi a can, sai ga har Allah zai taimaka ya zo ya zama cewa kasanku ta yi kyau, ta bunkasa, mutane kuma sun samu amfanin siyasa. Addu'an da muke yi ma Borno shine Allah ya sa mutanenmu su fahimce ababen da gwamnan yake yi don a samu sustainability, kuma ka gani abu ɗaya da mutane ba su sani ba, shi siyasa wannan daga kana ruling party ko kana opposition, idan if you are sincere at heart kuma kake delivering service ma mutane, ma al'umma kamar yadda ya kamata, sai Allah sai ya maka hanyar da baka ma tunani ba. Wasu sa iya cewa ko jam'iyya mulki na zuwarcinka. A kasan abin da yake faruwa shine na farko shi siyasa ban ɗauke shi kamar wani hanya bane ta neman livelihood. Na ɗauke siyasa hanya ne wanda za ka iya ka yi aiki ma al'umma, wanda al'umma za su samu amfani shi. So ni ban kalle shi wani abu bane wanda wani sai ya zama desperate a kan shi, amma ni kuma ina da sa'a rai cewa duk inda Allah ya ce za ka ba da gudumawanka ma al'umma za ka bayar. Jami'ar ka PDP akwai rikicin a ƙasa, ya kake kallon, kana nan daren ko kuma kai ma kana gani? To ka gani shi jam'iyya kamar yadda na faɗa maka na farko, cin zaɓe na farko fa na faɗa maka cewa ba mutanen PDP kawai suka zaɓe ni ba. So in ka lura na baka wani ilimi ne a cikin magana a cikin magana ne, ya nuna kenan ko ba a PDP ba ko a wani party ma na yi takara, still ni din ne a yi. To jama'a in sun zaɓe ka, dun sun zaɓe ka, sun san kai sunanka Midala, muna so ka yi mana aiki kasa, suka yi zaɓe ka. Ai a kowane lokaci tunda ba su zaɓe ka don party ba ko kuma jam'iyya ba, a kowane lokaci kana da dama in ka yi aiki mai kyau ma jama'anka su ce to muna so ka kare mana kokari.